Wato gaskiya magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba su da kunya. Wallahi ba su da kunya. Shekaransu 11 ba su iya ɗauka gasar zakarin nahiyar Turai ba. Amma wai har su ne suke gorantawa wanda yake shekara biyu. Shekara biyu ne fa ƙungiyar Real Madrid ba ta iya ɗauka gasar zakarin nahiyar Turai ba. Amma da yake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ƙungiya ce wadda duniya ta sa ido a kanta musamman a gasar zakarin nahiyar Turai. Kaga duniya gaba ɗaya hankali ya koma akan ƙungiyar Real Madrid akan shekara biyu ne kawai ba a iya ɗaukar gasar zakarin nahiyar Turai ba. Shekara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shekara 11 ba su iya ɗaukar gasar zakarin nahiyar Turai ba, ko da filin final ma ba su iya zuwa ba don ma su shinshina cewa za su iya ɗaukar gasar zakarin nahiyar Turai. Amma kaga a shekara 11 babu wani wanda yake ƙalubalantar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. To gaskiya magoya kai idan ma fa kana goyon bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid to ka gode ma Allah, saboda duba da ana damuwa da cewa idan har ba kai nasara ba a gasar zakarin nahiyar Turai ana ta hayya ƙungiyar Real Madrid ba ta iya nasara a gasar zakarin nahiyar Turai ba, saboda an san ƙungiyar duk wata ƙungiya a duniya ƙungiyar Real Madrid take kallo a gasar zakarin nahiyar Turai, saboda ita ce uwa mai bada mama. Bai ma kamata ma idan kana goyon bayan ƙungiyar Real Madrid ba a ce kana tsaya kana ɓata lokacinka da wasu 'yan tsirarin magoya baya.